zo da tambarin girma, ke zana yi wa yar baiwa. Inda ina da rai kan so ba za ki kara kuka ba. Na zo da tambarin girma, kai zana yi wa dan baiwa. Inda ina da rai. 'Yan mata, wai neman miji kika fito ko yi wa titi kwalliya? Kai kuma mata aure kake nema ko tambayoyi? To ni dai ba ni da tacewa, domin tun daga lokacin da Buhari ya hau mulki da mu da ko 'yan mata gaba ɗaya farahin mu ya kare. Anya kuwa farashin 'yan mata zai kare? Ai hawa kawai muke kamar yadda shinkafa take daɗa tsada. Kwarai babu yakka na gane. Da farko dai sunana Hamsitigo Kefa. Ni kuma sunana Aisha, amma ana kira na da Indo Baby. Wow, nice name. Amma zaki iya aure na kuwa? Ka yi haƙuri malam, menene ma sunan naka? Hamsitigo. Malam Shamsitigo, ka yi haƙuri, domin ni ina son na samu miji na gari ne na aura. Ha ba ke kuwa 'yan mata, ba fa kowa bace za ta auri miji na gari. Dole wata ta yi haƙuri ta auri ɗan kutumar uba. Kuma haka ba kowane namiji bane zai auri mace ta gari. Dole shi ma ya haƙuri ya auri 'yar babbar bura uba. Ga ki kuwa a gabana.